Labaran sai ga kanin babana can wallahi kuma ka san shi an limami shi yau. Za ku gani. Don Allah ka kai fakwaf na san halinka. Babu nan. Abi a san don girman Allah na san halinka. Baba ina wuni. Assalamu alaikum. Ina wuni ba. Lahiya lau wallahi. Ya gida. Wallahi alhamdulillah. Wallahi na ji daɗi Abdul saboda abokan nan da duka gane ka da su. Ba abokan ƙwarai na ba. Yanzu ka ga irin wanga abokin ƙwarai na. Sannan in an ka tashi biɗa aure, in an ka to ana tambaya halayenka, da zarar halayenka ba na ƙwarai na ba, ba a baka aure. Hello Tiyara. Ya ake ciki? An fara casun. ‘Yan mata sun fara ta wahalan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ok, to yayi. Wato, Abdul na wala ga magana da wani gaye, ina so ya gama ya taho mu tai, ga mun tafi ba dole sai mu taho ai. God have mercy upon us. A kakkada mu ne dole mu sauki mu biyo da ita bana, in ba mu so ta ba mi an wani hoshi da makamin da muka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gina na Abdul. Labaran kana ji na, ka san yanzu na rage na dawo na to bari in faɗa ma ya take kana ji na gaba ɗaya na ka yi shi ka yi gida shidda kila kuma ka san wata buga uba jana ciki. Okay. Ce ma jana ciki. I'm back. Ko sisi ban da wallahi. Ni kaka ci ne baka baba si you go get money. Aka kuna na shi. Ban kai ne. Yani labaran yani ya gari. Ya kwana biyu ya kokari. Ana ta yi ko. Muna ganin kokarin ka hala bara. Gaskiya ba ne lokacin ka na. Muna godiya mai gida. Wallahi. Ni ma ina yin ka wallahi. Wallahi a launi gaskiya gaba ɗaya. Ya ni da shiga ko. To babu ko. Na ga sadu. Wallahi ka ga mutum kirki ko. Masha Allah yanzu duniyar ga kabara. You people I like saboda gaskiya kuna kyauta. Akan haka da muka yi zama wurin ga duk wanda muka ga yayi wani abu sai mu taimaka mai. Kaga yanzu kai mu taimaka. Yanzu ofisa kana ji na. Don Allah da wani kaga yanzu inda ce mu ba na ƙwaƙwalwa muke ba da ba maka baka ne ga dole. A ba wanda zai tsinto kuɗin kai baka. Ai lahiya launa. To kaga yanzu magana muke kana ji na. Da bagan kana ji na. Tsaya ka ji a ofisa muna kana wani lalaban ajiyu. Lahiya ko bai da lahiya? Wallahi ban ga wayata ba. Wayata wallahi na zo da waya. Ofisa kai dai ka to wurin gafa. Waya. Ba na zargin ku zaka ji idan wayan nan tana ganin ku Allah ku bani wayata. Don wallahi kai dai ba sai na faɗa ma ko ni awwa ba. To da kuɗin ka mun gane su mun baka ofisa ina mun gane ina ga waya haba. Tsaya kana ji da akwai ta CCTV camera gehen nan diba in waya tana wajen nan. To babu laifi. Hawo sa bari ya diba. Ta diba. Ta gane. Aini. Kana gina ɗan tsabari in dibo shi. Ka gana nan gate ɗin gidanmu na. Okay, gidan ku na ko. Awo da gate. Allah a diba da kyau. Bari in dibo CCTV kamar sai mu ga wani na. Karan ba su dawo ba kuma mun ga wata wai ko ni a CCTV kamar ga. Kai mai kamera. Gyara takalmin. Mala. Na tsaya da alayan kamin kilishi na 700. Kilishi? Kilishi ha. Na 700. Kai shushana ne ba mai kilishi na ba. Shushana? Sorry ba azama sa ta ka sai suwa ba wallahi. Inda na san masa ta ban cewa ka bani kilishi. Kai malam ni ma ba karamin ta na iska nake ba wallahi. Yanzu da dai zaka sai san miya guro shikenan nayi magana sai ka ce mai sai ka. A'a ka bari san mara gori ba. Don naga abin naka renin wayo ne. Shi a matsala. Yanzu naga kana sai da kayan miya na tambaye ka bani kayan miya kuma ka to kana so ka azame hoda dan uwa in baka sai suwa sai in tahiya ta don. To wai langa gwa ga ka komi. Kai baka da mix kai auro shi yo. Na Lagos ta shi wala ba abu da iskanci wai. Shin baka sai suwa. Ina na. Kayan miyan mana. Ba ma gizan baka gishiri zan baka na Allah ba idan da Kai wallahi ofisan nan ɗan iska na ha. Bai da ya kama kawai sai ya samu cin hanci. Ya mana. Gashi nan kahirin macuci da wallahi. Allah ya samu ka kama wurin ga babu kowa. Yayi za mu yi ma. Yanzu da kahin nan abin da a cikin aljihu ka farba da shi wurin ga babu kowa komai wala. kai ka isa ka ce wai in baka abin da Za isa da ni za ka yi mu magana. Mallam ba da abin da a cikin aljihunka. Sauka da sama mashe innan. Sauka da baran. Wannan hau. Bindiga ta. Baka sauka. Na sauka. Juya. Da Allah da rike me ta. To rike. Bar tashi. Ce mutum bai ya karin doka babu wanda ya karin doka sai wanda aka kyale. Barka dai na wuni. Barka. Da Allah malam labaran nake tambayar Allah. Ka na yi maka da labaran. A'a wallahi ban ce ka kawo shi dama tambayar kadai na ni wallahi. To ba ni na ba. Okay to. Nagode. Kamar Allah ka gane ka ce mai ofisa na bida kake ne charge office da Allah. To shikenan. Awo. Shi yasa na fara bleaching domin dai su ba gane ni. Ba su ga komai ba.
za mu yi ba A? yanzu da kahin nan duk abin da a cikin aljihun ka fara ba da shi wurin gaba ko komai wala Kai ka isa ka ce wai in baka abin da na aka isa da ni za ka yi amma magana Mallam ba da abin da a cikin aljihunka. Sauka da sama mashin nan. Sauka da baran. Da baran hau. bindiga ta Baka sauka. na sauka na sauka Juya juya juya. na juya na juya Juya. Da Allah da rike me ta. to rike Au. rike bar tashi bar tashi Stop.